ai kayan nan yana zuwa kawai dafiya zabi. Ai daga an samu kaya kai ka dafi. To ai ne ma abin da na gani ai yanzu ba a jiran ta kwana. Kawai yana zuwa kawai ku dafe ku yi gaba kawai shine. Ai daga an samu kaya yanzu na kawai dafi. Kawai dafiya za ku yi. Me yake mu dan uwa? Eh? Ai dan uwa daga mun samu kaya ne kawai dafiya zamu. Ha ba ni na ga. Kawai jira muke mu samu hanyar bati mu san yanda zamu dafi mu kama yau. Kawai kaya zo kawai a dafe shi ne magana. Amma maganar a ce ma ai duk bata. Ai kayan nan kawai yana higowa mu san me zamu yi kawai mu. Yana zuwa kawai a dafe ai kawai mu dafe magana. Amma maganar a ce za a jira wani lokaci ma duk bai tayi ba. Ni ai ko mu dafe mana samu. Wallahi tallahi. Hello? Kayan ya sauka. Wallahi. Ya sauka. Ina bayan gidan naka. Ina bayan gidan. Yau wala. Na gane kawai sai ka Ina. Kai dai ka duba mana. Ina duba. Duba Ina. mana. Ina. Ya taho ne? Ai bai taho ba. Duba mana. Ai yana kwana. Mahaukaci ne ai. Ai ba zai taho. Ba zai ma taho ba. Yanzu me abin da yake?